Wakanda TV. Flooded and submerged with water. Even though there are some who have been collapsed, damage is a lot. We are now in Buddha hometown. The district, the village district of Kakanda land. This is how far the submerged.
Ema daga nan bata. Ili kunde timishe. O daga da. Ili ko kunde timishe. Ema giba nasarai. Jami'a bu. Ko fani nuna ku. Isi jami'a babu. Kula ishe bebu da fi ba fiti. Sai da ji mo ku kere sai. Saka. Alle ku ta yamu. Na koyele. Kere mi kula fi. Nyo abodi gwamnati. To. Sai mu ko cin aka gwamnati da gijo ni fitini bu da sai ni. To. Kuma ko ni ga ya tsara ga yugo. Ko ni ga na ga yugo. Daga fari mini. Ne lele ku da ni ga mu zaki ta muku. Amma na mu. Sunam na Aisha Suleiman daga Ibo. Iri ko ku be ci be buda. To mi wa ya boya. Ni ga na ni ko kere ga mu. Ina ka ji gwamnati da gi ta moko. Ji to yari tin to agare ko nyen lele ga ji na to simiti. To ne nye zingi ni ga lagi jawa igbana kere bona jami di aboya. Ami subala mtaraba kona bo. Ile la taraba ki kere ta to zingi mi wa ga sara tsaka. To mi wa ya bo kere. To yanci ne mu gari ne je riga mu. Wallahi gaskiya yi fini matsala yace a mi wa kere ta ka tina fini a cikin ai ga bana cikin da can fili fini matsala wangi tsaka mi anja le na rofe ale mana duwa yawa zingi mi wa kere abu ba fili gaskiya yan ta ni ga gina mu ji gwamnati ne gi ta muku fa gunja na bimi ne shi ni gari ne je zingi ni ga ba ya ba gitu mi jami ba shi ne ji ma wai fiye buda ko shi ba fiye a da to alfini ma ci kasa taka kere mai to tumeji mi kere ba ande kun tara ban shi ga saka ya ma bo kere da yan tari ga gina mu gwamnati da gi ta mako fa gina ayi le benge yan ko ya be ku ya lele na gwamnati da gi ta mako ijaba ni na ga ku kenan pam jala budo zabe pame gunje ba gi ba ga ba shi ba di shemi ga kefu jila malako ya bana damuwa cina gaba ayi lele ya ba ya to ba na ni fini wala na gwamnati da gi ta mako a to ta na ni fini wala na to pame gunje jana bi gwamnati da gi ta sani pame gunu jana bi ne da gi ta mako kerem taraba gi mana cin da cin mu a bayan ku ne shi shinga ka ba ga furje kwalo ku da furje mu taraba kira shi a jiri wannan da jiji gwamnati na ro to yani alhamdulillah musali yani di faruwa ni fina iri ibe shin na ebo jami'a em kon finje che jan fo jamu ne cin na jamfan nan fo mo bude de kewi abani fitine shin na kon tikasa ma bani kuna iri fi ina ka tamako gwamnati abaji tamako family da ne bi ni gaje goma yi bona yani ji faruwa shin ya kita yani kiyamu nyama na ake gona na koyin mu ni fone ne alhamdulillah wabi lafiya yi kuna wani kai ayi rima ne shine ni bina kai ba na ni sarai ne tikakan da to kaka da tifi to mutibari kai wallahi tallahi ifama wai imma wai igama wai kera boya kawai wa kere fitifina yin shi ne ya doji arba ba kere na ejin fuya mu ija kira bufiri wai rinda homeless den ki fama ya shinkafa alkasa rogo kere soft away itin kakan da ko difi more than 600 acres gone almost most my wife kira afitini libreville taraba ubodi ara budotofo yeah even why in Niger state na so nakatumuko da why ni individual why group of individual why naka nyana gala gimma bana ndi ba shi na ne cina ga riga nan wuya a so sarai za ji tumako naka da wala ni a ji tumako panda jama ne bi ba ja wai particularly monimo in kanda tamna ne beni da dem tumako mi kakanda na juwalai anjimni yamu ila mai tu to ne cewa to fa saka ya shi